Masha Allah. Ainihin ana gashi kun san komai lokaci gare shi. To yau Allah ya kawo babbar sallah. Nan ga wasu raƙuma nan da barewa da sa'a kujimuna dai duk wasu abubuwa da kuka sani wanda suke da wahalar kamawa to mu su muka je muka kamo. Kun ga wannan da kuke gani a kuce na bitar ta kwarfe ni na kwarfe ta na kada ita ta kada ni na kwarfe ta na wani bita na wani take mata wuya haba yana sauka mata wuka ta mutu. Na yanka ta wanga menene ma shi ba macijin daji ba wanga me ma wannan yawa agwagwa ce da ta juta ta ƙara girma ita kuma yar baiwa ce ne kwanta rage sai ta ƙara girma. Yawa wanga gashi nan tsuntsun Masar ne wannan tantabaran Madina kun ganta nan ita mai rabo ne yake kama ta sai wanda aka karba arfa ɗin shi. To ni da na je na wani arfa na kamo ta na wani